ɗaya daga cikin wato magabata manyan tabi'ai ana kiransa Sabit al-Bunani, ɗalibin, idan ban mata, ɗalibin Anas bin Malik, ɗalibin Anas bin Malik. Shi a tsarinsa kafin Ramadana ya shigo, ma'ana a wajen Ramadana kenan, duk sati sauka sau ɗaya yake, duk satin duniya sauka sau ɗaya yake. Ma'ana sai da Qur'ani ya kasa kashi 7, kullum kashi ɗaya, duk sati ya yi sauka sau ɗaya, duk sati sauka sau ɗaya. Idan aka ce yau 1 ga watan Ramadana ya shigo, to sai ƙara, duk kwana 3 sauka ɗaya, duk kwana 3 sauka ɗaya, har aje 20 na farko. Kaga anan sai samu sauka nawa kenan? Maganar sauka 3 ake ko? A sauka 7 kenan ko? Idan an shigo 10 ƙarshe 21, daga nan kuma sai ƙara ainihin ƙaimi kuma, tunda an ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, sai ƙara. A nan kuma kullum na duk awa 24 sai sauƙi Qur'ani sau ɗaya, har a yi 10 ƙarshe. Daga yadda ainihin magabata suke bada muhimmanci wajen mu'amalar Qur'ani. Kaga ko da ba za mu iya wannan ba, ga wani hanya mai sauƙi wanda bai kai wannan ba, a wata dai a samu sauka sau ɗaya, ina laifin haka? Kullum da izib 2, wallahi ba zai gagare ka karanta ba, ba zai gagare ka ba, kullum izib 2. Haka wannan bawan Allah ya ainihin tafiyar da rayuwarsa gabaki ɗaya. Da ajali ya riske shi, yana kwance a ranar da Allah zai karɓi rayuwarsa, tun asuba jiki ya matsa, jiki ya zafi da yawa, ciwo ya matsa. Ga ɗansa Muhammad yana kusa da shi, shi ka jinyansa. To da ya ga uban yana cikin wani hali, sai ya fara yi ma uban ainihin talqini na kalmar shahada, ina masa talqinin kalmar shahada, amma uban bai ansawa, bai ansa ba. Shi sai yake ji uban ya ansa kalmar shahada, shi ya kyale shi, saboda zai ainihin kalmar ta ƙarshe shine mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tun safe ana abu ɗaya, ina masa talqini, Sabit bai ansa ba, yana nan kunci. Kuma shi ɗako yana ganin yadda abubuwa suka tafiya, inda ciwon yake kai ka kawowa, har zuwa yamma aka wuni a haka. To ashe duk wannan talqinin da ainihin shi ɗan yake ma mahaifin, uban fa na ji, yana ji bai ansa ba ne. To a can ƙarshe sai ce da shi, da'ni ya Muhammad, fa inni fi akhir hizbi al-akhir min al-Qur'an al-azim. Ce ƙyalayin tukuna, na kawo ƙarshen hizbi na ƙarshe cikin al-Qur'an. Ashe tun safen nan shi daga Bakara ya ɗauko ta. Yana so kafin dai ya ga a yau in an je ƙarshe, ya samu shi mai ya sauƙasa na ƙarshe shi ma. Kai ka ce yana so yin musabaka ne da ainihin wato malakul maut. Ce ƙyalayin tukuna, ina hizbi, ina ƙarshen hizbi na ƙarshe cikin al-Qur'ani. Ashe ya dire, yana isowa minal jinnati wan nas, ba ya hada ba, sai Allah ya shi rayuwarsa. Dan Allah an kiriba ko ba kiriba ba, rayuwa ta albarka. Saboda me? Yadda ya mu'amalanci ainihin wato littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan bu mu iya irin nasu ba, mu kamanta.